Allah madaukaki yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace da su idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Ittiba bin annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku bi ni Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana nuna mana cewa a sai bin manzon Allah alama ce ta son sa. Kuma duk wanda zai so manzon Allah ai dole sai ya bi sa. To ya zaka bi manzon Allah? Shine ka bi maganganunsa, ka bi ayyukansa da kyawawan halaye da annabi ya karantarwansa shine bin manzon Allah. Soyayya ta gaskiya ita ce biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Da son da kake wa annabi da gaske ne da biyayya zaka masa. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dukkan masoyi ga wanda yake so yana masa biyayya. Matarka ce tana son ka za ta ma biyayya. Kai ne kake son wani a duniya kana koyi da shi. Dan kwallo ne zaka ga kana sa irin kaya irin nashi, takalmi irin nashi, abinci irin nashi, aski irin nashi. Jarumi a fim ne kana sa kaya irin nashi saboda kana son shi, kana koyi da shi, ya zama role model ɗinka. To kai musulmi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ake so ka sanya shi a matsayin fitila mai haskaka maka, shine role model ɗinka. To dole ka yadda da maganarsa, dole ka yadda da ayyukansa, zai zamto duk abin da za ka yi dole sai ya dace da karantarwansa. Wannan aya dalili ne akan musulmai suna bukatan sunna, musulmai suna bukatan hadisai, musulmai suna bukatan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.